A cikin wannan bidiyon za mu yi taƙaitaccen bayani akan wani darasin mathematics wanda ake kira set theory. A cikin lissafi idan aka ce set, abin da ake nufi shine a set is a collection of well-defined objects. Wato shi set taron wasu abubuwa ne da ake iya fahimta ko kuma ganewa kai tsaye ba tare da an tsaya muhawara ko kuma gardama ba cewa wannan yana daga ciki ko kuma wannan baya daga ciki. Idan aka ce well-defined objects shine abubuwan da ba za a tsaya wata muhawara ko gardama a kansu ba cewa suna daga ciki ko kuma ba su daga ciki. Misali, ga wasu misalai kamar haka: days of the week, ranakun mako. A nan idan mun lura ga ranakun mako nan mun lissafo kamar haka: Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Idan aka ce ranakun mako su ne waɗannan da muka lissafo kamar haka, sannan ba wanda zai tsaya muhawara ko kuma gardama a kansu. Kowa ya yarda cewa ranakun mako ƙwara 7 ne kuma su ne waɗannan da muka lissafo. Vowels in English, wato wasullan turanci. Idan aka ce wasullan turanci ga su kamar haka: a, e, o, u. Kowa ya yarda cewa waɗannan su ne wasullan turanci, ba wata muhawara ko kuma gardama akai cewa ai wannan yana daga ciki ko kuma wannan baya daga ciki. Saboda haka vowels in English misali ne na set. Delicious food, wato abinci mai daɗi. Idan aka ce abinci mai daɗi ana iya samun muhawara, saboda wani zai iya lissafo shinkafa, tuwo, wani kuma ya lissafo ɗan wake, fura da dai sauransu. Kowa zai iya lissafo abin da yake mishi daɗi a matsayin abinci mai daɗi. Idan mun lura a nan akwai muhawara ko kuma gardama cewa ai wannan ba shine abinci mai daɗi ba ko kuma wannan abinci ne mai daɗi. To irin wannan ba misali ne ba na set. Duk wani abu da za a tsaya muhawara cewa wannan yana daga ciki ko wannan baya daga ciki, to ba misali ne na set ba a ƙa'idar mathematics. Insha Allahu a darasinmu na gaba za mu ci gaba da inda muka tsaya, wato kashi na 2.